Yadda bayyanar sabbin bidiyoyin Abubakar Maishadda, producer a masana'antar Kannywood, da Hassana wadda zai aura suna rungumar juna kafin aure janyo cece-kuce da kace-nace a kafafen sada zumunta. Bayyanar sabbin bidiyon producer Maishadda da amaryarsa Hassana suna rungumar juna tabbas ya janyo cece-kuce ba kaɗan ba a kafafen sada zumuntar zamani, kama daga Facebook, Instagram, TikTok da dai sauran kafafen sada zumuntar zamani. A sabbin bidiyon an gansu suna ɗaukar hoto kafin aure inda angon ke tukukuyar amaryar duka da ba a ɗaura auren ba. Tuni wasu daga cikin masoyin suka dinga nuna sun burge su, yayin da wasu suka dinga tsokacin Allah wadai kan wannan ɗabi'a. Wasu bidiyoyi da ake ta yaɗawa na producer Abubakar Bashir Maishadda tare da amaryarsa Hassana inda aka gansu suna rungumar juna yayin ɗaukar hotunan biki kafin aure ya janyo cece-kuce da kace-nace ta inda kowa ke faɗin albarkacin bakinsa. Wasu daga cikin masoyin sun dinga yaba musu, yayin da wasu suka dinga yin tofin Allah wadai da Allah ya shirya kan lamarin, ganin cewa ba a ɗaura auren ba aka yi wannan haka. A gefe guda kuma wasu sun danganta hakan da rayuwar 'yan fim da kuma wata irin sabuwar rayuwa ta wayewa da jama'a suka tsinci kansu a cikinta. Mutane da dama sun yi martani kan wannan bullar bidiyo, ta inda bayyanar bidiyon ke da wuya jama'a suka fara yin martani tare da cece-kuce a kai. Abdullahi haka sai ya ce, masu koya tarbiyya a ƙasar Hausan kenan? Awwal Shehu ya ce, sai fa an yi aure ya dace a yi wannan tsarin, amma gaskiya babu kyautatawa a nan, Allah ya shirya ku. Musa Adamu tsokaci ya yi da, sun karyata sarkin waƙa, to ga maganar shi ta fito fili, Allah ka shirya mana jama'ar musulmai, amai. Muhammad Abdullahi Aliyu ya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah ka kare mu da imaninmu. Wai yanzu wannan idan aka ce ka yanka shi mutane za su ringa mamaki? Wannan duk abin da ta mar na rashin da'a da wulakanta iyayensa ba zai mamaki ba. Ya Allah ka nesanta mu da haɗa zuri'a da irin waɗannan mutane. Ga ƙauyanci ya zagaye mutum amma gani yake shi wayayye ne. Allah ka shirya. Sai dai kuma a gefe guda angon Maishadda ya yi martani kan wannan lamari da inda yake cewa sai dai da alamu sun nuna ba a san ransu producer Maishadda ya sa aka saki bidiyon ba, kuma bai ma san ana ɗauka ba, sai dai ganin su yayi suna yawo a kafafen sada zumunta. Bayan wannan bidiyo ya karaɗe kafafen sada zumunta, producer Maishadda ya yi wani rubutu a shafinsa na Instagram inda yake neman yafiyar Ubangiji tare da neman tsari daga masu shirya masa kutun gwila. Ya rubuta, ya rabbi ka sa mu cika da kyau da imani, ya rabbi ka kare mu daga dukkanin kutun gwila da sharrin maƙiyanmu na fili da na ɓoye, albarkacin sirrin Fatiha, amin summa amin.